Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa da abokanan arziki masu kallon mu, ya danganta daga lokacin da zaka fara ka ci karo da wannan bidiyo a kafofin sada zumunta zaka kalle mu. Muna tare da barista Ibrahim Yusuf a ofishin shi na wakilin shari'a da ke nan a number 29 Amina Plaza daura da bankin UBA. Inda za mu fara gabatar muku da wani shiri mai muhimmanci da ya shafi rayuwata, ya shafi rayuwar kowa da kowa a duniya baki ɗaya, wato kiyaye doka da oda a tsakanin al'umma. A yanzu wannan shine karo na farko da zamu fara gabatar da wannan shiri, ba tare da ɓata lokaci ba zan haɗa ku da barista inda zamu fara wato tattauna wasu abubuwa masu muhimmanci da suka shafi doka da oda. Karamakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Kamar da mai gabatar da magana yayi, sunana barista Ibrahim Yusuf. Ni lauya ne mai zaman kansa wanda yake da adireshi a inda ya gabatar. Alal haƙiƙanin gaskiya, bayan aikin lauyanci ina kuma aiki da Federal Polytechnic Nasarawa department nasu na law, inda nake karantarwa a matsayin lecturer. Masha Allah. Na'am. Muhallin haɗuwanmu na yau, ina da maudu'in haɗuwanmu na yau kamar da ya gabatar da cewa za mu yi tattaunawa ko tsokaci akan doka da oda. Na'am. Alal haƙiƙanin gaskiya, maganganu akan doka ko bin doka da oda ya ta'allaƙa ne ga society da muka samu kanmu. Na'am, wato al'ummar da muke rayuwa a cikinta. Al'umma da muke rayuwa a ƙarƙashinta. Na'am. Yau dai magana na insecurity ya bayyana ƙasarmu gaba ɗaya, musamman arewacin Najeriya. Na'am. Idan muka kawo maganan arewacin Najeriya, ya haɗa da mu nan mazauna arewa ta tsakiya. Alal haƙiƙanin gaskiya, level ɗin matsayi na rashin bin doka da oda yana da alaƙa da ababai kamar haka. Abin da ya kawo haka, sakaci daga wajen iyaye yana ɗaya daga ciki. Jahilci yana ɗaya daga ciki. In taƙaita, babban al'amari talauci ya contributing positively a wajen samun sakaci na rashin bin doka da oda. Dukkanin al'umma da ta kasance ta ci gaba, ta samu ci gaba na ayyuka wanda yake motsa rayuwa, kaman ayyuka kamar samun wutan lantarki, ayyuka kaman ruwan sha, ayyuka kaman asibitai, makarantu, ingantattun makarantu waɗanda yara za su samu ilimi na zamani da kuma ilimi ta Arabiya, ma'ana ta addini. Waɗannan ababai rashin su a wurare ya kawo babban matsala wanda har ya haifar da rashin bin doka da oda. Kamar da na yi magana ta farko, idan muka duba, bin doka yana iya zuwa ne la'akari da ƙasashe da suka ci gaba, suna da waɗannan ababai gwargwadon samunsu, wanda kuwa idan ka diba za ka ga gwamnatin ƙasan ita ta yi ruwa da makarƙiya, ta taka rawan gani wajen kawo waɗannan ababai kusa da jama'a har ya haifar da ci gaba. Kallon waɗannan ababen za ka ga su a waɗannan ƙasashe da suka ci gaba yana da wahala ka ga ana kuka da samun insecurity, rashin tsaro.
wanda kuwa idan ka dubi America, ka dubi China, ka dubi su Japan da sauran wurare manya-manyan ƙasashe da suka ci gaba har izuwa Saudi Arabia, kaga ba za ka taɓa jin magana la'akari da ana maganan bandit ko insurgency kowace iri wanda ya addabe su a wajen. Abin da suke kallo shine menene ci gaba na rayuwa na yau da kullum. Ba a maganan ma insecurity. Duk ƙasashe da kaga ake maganan insecurity ai maganan ci baya ne. Kuma me ya kawo shi? Rashin bin doka da oda. Kuma menene silan rashin bin doka da oda? Rashin samun adalci na gwamnati. Domin idan gwamnatin ƙasanku tana da adalci, za ka tabbatar da dukkanin abin da ya inganta na ƙara ma rayuwa inganci, kamar da na lissafa a zo za ka ga ya wadata ma mutane. Idan waɗannan ababen ya wadata, akwai ayyukan yi, kowa yana da ayyukan yi. Wa ke maganar bin wata hanya wanda aka haramta? Akwai ababai kamar asibitai inda gwamnati ta ɗauke ma mayawaitan mutane damuwa wajen a'a haihuwa ne menene in aka kai akwai magunguna ta asibiti ta gwamnati, za a muku treatment kyauta, za a ɗauke ka, za a inganta rayuwanka, a wajen ma za ka samu kyaututtuka. Ka ga mace ta zo ta haihu amma gwamnati ta ɗauki nauyin komai. Idan ka je ƙasashe da suka ci gaba duk waɗannan ababen za ka tadda su. Amma koma bayan abin da ke faruwa a ƙasashenmu ta Afirka, musamman Najeriya, inda idan ka duba sai ka ga kamar duk duniya gaba ɗaya ba ƙasan da take da mayawantan talakawa irin Najeriya. Idan kuma ka sake duba a Najeriya ba ƙasan da take da ƙalubalen talakawa irin arewacin Najeriya. Yankin arewa. Yankin arewa ta Najeriya. Idan ka sake dibawa sai ka ga kai ina ne ma abin ya fi ƙalubale, sai ka ga a'a ai da ka ce arewa ta tsakiya, arewa ta kudu, maso kudu, sai ka sake kallon kuma arewa maso gabas. Duk waɗannan ababai da kuma maso tsakiyar ma duka arewacin Najeriya kawai a taƙaice, sai ka ga su suke fuskantar waɗannan ƙalubale. Barista, duba da yanayin lokaci da yake tunkaro mu, yanzu waɗannan abubuwa da duk aka lissafa da yake haƙƙin talaka a kan shugabanni. To yanzu za a iya cewa tun da talaka ya rasa samun duk waɗannan a wajen shugabanni, hakan doka ta ba shi dama ya bi kowane irin mataki ko ta hanyar daidai ko ta hanyar da ba daidai ba don ya ga ya samu waɗannan abubuwa? Idan aka ce doka da oda, ƙwarai mutum ne yake zauna ya yi, akan ta'allaka waɗannan ababai musamman akan gwamnati kafin ka yi maganan iyaye ko ka yi maganan malama da sauransu. Gwamnati shi ne yau ɗin nan hatta waɗanda ake zaɓen su don su je su yi dokoki, wallahi gwamnati tana playing significant role. Ba a ba gudunmuwa na musamman, ba a ba talaka dama ya je ya kaɗa ƙuri'a domin ya taho da wanda yake ganin cewa mutumi ne na ƙwarai, wanda ya dace ya zo ya yi masa dokoki ko zai kare masa muradinsa, ya kare masa haƙƙoƙinsa. Talaka ba shi da wannan daman. Kana zaune gwamnati za ta ce maka ga wanda take so, ga wanda gwamnati ta ayyana muku, ba ka da ta cewa. In talakan ƙasan gaba ɗaya za su haɗu su yi zaɓe su ce ga wanda suke so, su suke ga zai iya cire musu kitse a wuta, gwamnati daga sama za ta ce a'a su fa ga wanda suka gani suna so. Saboda me? Ya zo ya dinga kare muradinsu, ba muradin talaka ba. Ashe kenan kuwa duk ƙalubale da za a ci gaba da fuskanta wa za a yi kuka da shi musamman gwamnati ne. Domin ba a barin talaka, dimokuraɗiyyar a Najeriya a baki ne, ba a aiwace ba. Ba a ba talaka dama ya kawo wanda ya kamata, wanda ike tunanin mutumin ƙwarai ne, wanda ake ganin shi cewa ina tare da tsoron Allah, wanda aka je ya je wajen zai iya kawo musu ci gaba, zai iya tausaya ma al'umma. Waɗannan ƙalubale da ake fuskanta na rashin tsaro ɗin nan zai iya magance musu shi. Menene zai magance musu shi? A wajen za a yi doka, idan aka yi doka
kai hatta gwamnati ko wanda ke shugabantar ƙasan ba shi taka rawa sai da 'yan majalisa. 'Yan majalisar nan kuwa dole ne sai gwamna ya haɗa kai da su domin ne ya ba shi haɗin kai duk constituency da ya fito ya tabbatar da cewa mutanen shi za su iya zaɓensa. Amma dan ka koma ka ce a'a baka yadda ba, wannan gwamnan nan ba mai son ka mana ci gaba ba ne, ƙuri'a mu kar a zaɓe shi, gwamnan nan ba mai so ya cire mana kitse a wuta ba ne, saboda ƙalubale da muke fuskanta a wajen mun nan, gwamna na da ikon ya kawo sojoji, gwamna na da iko ya tabbatar da waɗannan rashin tsaron an kau da shi. Wallahi da wannan za a iya samun ingantaccen wakilta kuma ingantaccen shugabanci. Amma yau sai ya zama kishiyan haka ne. Duk abin da gwamnati take so yana komawa koma bayan kishiyan abin da mutane suka gani shi ne mafi adalci. Shi ake kawo musu da ƙarfi da yaji a aiwata musu shi a ce dole sai shi za ku bi. To yaushe ne za a samu ci gaba a wajen. Shugaba ko canjin da ko canjin lamari ba za a taɓa samu ba. Da wannan yasa har zuwa yanzu koke-koke akan ta'allaka shi ne zuwa gwamnati. Saboda talaka ba zai iya komai ba, saboda ba shi da komai da zai iya yi. Talaka ba zai iya taimaka ma kanshi ba. Yaushe ne kuma ake zaton cewa za a iya samun ci gaba ko biyayya ko bin doka. Baka samu ka ci ba yaushe za ka bi doka. Kowa na dambanta cikin shi ne tukun. Kuma in za ka yi aka bar ka yi dambanta cikinka, ba ka da wani hanyar da za ka iya samu. Ƙarƙe dokan ne za ka fara faɗa da shi. Domin duk abin da aka ce doka ya hana, wallahi in ka ga shi ne mafita a gare ka shi za ka je ka nema. Doka da ya hana, ai doka bai hana ka karka ci abinci ba. Wannan shi ike ba talaka dama ya yi amfani da kishiyan hanya, haramtacciyar hanya, ya ga cewa dokan fa ba zai ciyar da shi ba. Yin biyayya ga dokan ko bin odan ba zai kawo mishi mafita ba. Hanyar da zai kawo mishi mafita ya ga cewa ya rayu shi zai bi, ko da haramtacciyar hanya ce ya ga cewa zai iya samun mafita. In kalaba shi in dan ka kama shi ko in ka nuna mishi zai nuna maka cewa wallahi in yayi so ɗaya so biyu zai tuba. Yau in nan mu la'akari mana da misalin da zan gina nan, NRC nan, National Reading Culture, wacce ne NRC ai haramtacciyar hanya ce. Malamai sun yi magana. In fact, ka ije ma maganar malamai, ije ma maganar addini. Ta ina ne za ka iya gamsar da prudent reasonable person, mutum da ke da tunani, ike da ƙwaƙwalwa ta fahimta ta basira, cewa wannan hanyar ingantaccen hanya ne ko halastaccen hanya ne. Me ya halasta shi? Ta ina za ka sa kuɗi? Account ɗin wane ne? Wa ya gaya maka cewa ga irin aiki da yi da kuɗin da ka sa? A lokacin da kake buƙatar kuɗin ya za ka yi ka cire shi? In kuma ka samu cirewa, duka waɗannan hanyoyi ike tabbatar maka da cewa wallahi haramtaccen hanya ne. Amma me yasa mutane suka tsunduma ciki? Da malaman, da gwamnati, har bankuna da dama sun sanya kuɗinsu ciki. Duk da cewa duk wanda ka fuskance shi ka ce mishi ya baka cikakken bayani akan NRC, wallahi ba zai iya kawo maka cikakken bayani ba. Knowing fully zai ta kama ne, rajaman ne kawai bilgai. Jifa ne a cikin, kowa zai baka fahimtar shi ne kawai. Daidai ike da bai'ul garar, trade of uncertainty. Kana yin kasuwanci ne da babu tabbas. Jifa ne kawai a cikin duhu. Ka isa ka zo ka yi cinikin kifi a cikin ruwa, ka ce kuma ga irin kifin da zaka kama kuma ga abin da zaka sayar, ko ga kuɗin ka biya. Abu ne wanda ba zai yi ba. Ba zai yi ba. To bari su a wannan mataki, kar mu cinye lokacin gaba ɗaya. A fannin doka za mu iya cewa irin wannan yanayi ko halin kunci da muka tsinci kanmu a cikin rayuwa ya ba mu dama kenan a matsayinmu na talakawa ko a matsayinmu na 'yan Najeriya mu sayar da ƙuri'armu a wani farashi a dokance? Abin da ake kira doka, sunan shi doka, ba a canja ma tuwo suna. Alal haƙiƙanin gaskiya doka akan yi shi ne sabida ya seta al'amuran ɗan adam. Dokokin Najeriya ya ta'allaka ne akan rayuwar ɗan adam. Idan ka ba, dokokin kaɗan ne ya taɓa rayuwar dabbobi wanda ba ɗan adam ba. Baka taɓa jin an yi doka a Najeriya wanda yake taɓa rayuwar aljannai ba.
duk da cewa halittu guda biyu da suke duniya kenan, mutane da aljannai. Domin me ba ma mu'amala da su, ba ma mu'amala da su. Dokoki akan yi shi ne inda zai seta tunanin ɗan adam, ya tafiyar da rayuwar ɗan adam. Idan kuwa akan yi haka ne, da kuwa za a bar ɗan adam kara zube, babu dokan, ya zama me, ya zama lawless society, inda babu doka. Idan kuwa aka ce babu doka, yani ana nufin wajen nan babu zaman lafiya, kowa ina iya yin abin da ya ga dama, wanda ke da ƙarfi sai makura wanda ya ga ya fi ƙarfin shi ya kwace abin da yake da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore wannan cikin jawabinsa, cikin hadisansa, yace law yuqan nasu bi da'awahum, yace ladda'a rijala amwala qaumin wa dima'ahum lakin al-bayyinati 'ala al-mudda'in, sai ce wal yamin 'ala man ankar. Babu ina yiwuwa da za ba kowa dama, kowa dama abin da yake so ko zuciyarsa yake so, yace kawai zaka ji kwatsankan mutum zai waye gari yau yace yau dukiyan wane, dukiyan wane ne mai kuɗin nan? Aliko Dangote. Aliko Dangote yau nake so dukiyan shi ya dawo wajena. Ko jinin wane yau ya salwanta, yau in nan jinin wane ya halitta zan kashe shi yau, yau zai kwanan kabari. Tabbas gaskiya. Da rijala amwala qaumin wa dima'ahum. Da sai kaga mutum zai waye gari kawai ga dukiyan wane yake bukata ko jinin wane. Amma ba haka ba, bai bayyana haka ba. So idan ka dibi wa'annan dalilin da yasa kenan ake yin doka. Ake yin doka, ana yin doka ne saboda ya tsorata, ya zama deterrence ga waɗanda suka ga yanayin da aka hukunta wanda ya aikata irin wannan laifin. In ma a cikin kuskure ne, in ma a cikin hayyacin shi ne, in ma a cikin rashin sani ko jahilci ko ma menene. Dalilin da yasa kenan ake yin doka saboda a kawo gyara, a saita kwakwalen mutum, a ɗora mutum bisa hanya, ya iya ƙara fahimtar cewa a'a, ai rayuwa ba barka kara zuba ba. Kana tafiya ne a ƙarƙashin setin abin da gwamnati take so, ma'ana kawo gyara, ma'ana kawo ci gaba ma al'umma, domin ka zama mutum cikin al'umma ta ƙwarai, ka zama good ambassador na ƙasanka, a iya alfahari da kai, don gobe ma kana iya zama wani abu. Wannan shi yasa kenan ake kawo doka, saboda haka babu ina yiwuwa yanayin da ka samu kanka a ce maka wani abu ya halasta gare ka, babu, ba halasta maka komai ba. Abin da yake haram, innal halal bayyan wa innal haram kadhalik al-bayyin, ita ma a bayyane take. Haka kazalika dokokin Najeriya gaba ɗaya haka ta bayyana. Duk abin da aka ce maka cewa wannan doka ne da koda, to ka yi shi ka zauna lafiya, shine zaman ka lafiya. Idan kuma aka ce maka cewa an haramta shi, to ka nisance shi, ka guje shi, shine zaman ka lafiya. In ka ce wai ka yi shi a bisa jahilci ko ka yi shi a bisa talauci, doka ba za ta kalle ka ba. Doka za ta kalli mecece ta shimfiɗa, menene hukuncin da aka tanada, da shi za maka hukunci da shi. Wannan karin magana da ake faɗa cewar babu jahilci dangane da rashin sanin doka, tabbatacciyar magana ce a rubuce a cikin dokar Najeriya, akan kowane mataki mutum yake, in dai ya karya doka, ba za a yi la'akari daga inda ya fito ba, ko kuma misali a ce a'a bai sani ba kwata-kwata, ko kuma labarin dokan bai kai mishi ba. Wannan maganan tana nan rubuce a cikin dokar Najeriya. Haka take, wanda kuma ba an ce ko sulhu babu akan shi. Haka doka ta tanadar a cikin faɗin nan na zaurancen lauyoyi, da ce ignorantia juris howard excused. Ignorance of law is not an excuse. Jahilcin shari'a ko doka ba zai zama ma mafita ba, ko uzuri ba, shine mafitan. To a takaice idan kuwa ka aikata laifi a bisa jahilci, ba a kallon cewa a'a rashin sanin ka zai iya zama maka uzuri da za a yi kalla ko a masa sauci. Hukuncin za a maka kai tsaye, alabashi ya zamanto ma waɗanda suka kalli abun yanayin hukuncin izina, saboda gobe kar wani ma ya sake maimaitawa. A lokacin shi ma zai karu, zai fahimta, zai kuma san menene dokan ta tanada. To muna godiya barista da wannan jawabi da aka gabatar mana. Allah ya saka da alheri. Muna fatan Allah ya bamu ikon kiyaye doka da oda gaba ɗaya, dokar da Allah ya shimfiɗa, da ma kuma dokokin da aka shimfiɗa mana domin mu rayu da su a matsayinmu na mutane. Masu kallo da sauraro, za mu dasa aya a nan a cikin wannan shiri namu na kiyaye doka da oda a tsakanin al'umma. Sai kuma wato karo na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sako mai muhimmanci. Sunana Muzammilu Ilyas da na gabatar da wannan shiri, sai kuma shi
wanda ya kasance mai jawabi barista Ibrahim Yusuf, wanda yake zaune da wato ofishinsa, wato gurin da yake gudanar da aikace-aikace a nan ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Nasarawa da ke tsakiyar Najeriya, a wato Plaza number 29 Amina Plaza da ke daura da UBA a nan garin Nasarawa. Sai kuma wato jami'anmu na ɓoye waɗanda ba su ba da damar a faɗi sunayensu ba, waɗanda suke ɗawainiya da mu. Muna godiya. Assalamu alaikum.